Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, yan uwa da abokan arziki masu bibiyar mu daga ƙasashe a wannan gida namu na Jami'atul Asrarul Jinn war Rauhan. Insha Allah ga wani du'a'ul Fatihat, addu'a ce ta Fatiha wadda muka zo muku da shi lil jalbi wal wilayati. Wanda yake yawaita yin abubuwa baya ganin tasirinsu, ko wanda yake so ya samu jalabi, ya samu walaya, ya zama ya dinga hangen abubuwa kuma ya samu ɗaukaka. Insha Allah ga wannan aiki da ake yi shi, ana ɗinka fararen kaya sai a samu farin kyalle kamar yadi ɗaya, ya zama in za a yi aikin a kansa ake zama, sai a samu wani hallau kyalle kamar yadi ɗaya wadda shi kuma za a dinga rawani da shi. Duk wanda ya fara wannan aiki kafin sati in dan walayar yake yi sai ya fara faɗin maganganun da za a dinga mamaki. Idan dan jalabi ne wallahi sai ya samu dukiyar da mutane masoyansa da maƙiyansa za su dinga mamaki, ya aka yi wani ko har ya shahara ko ya ɗaukaka ko ya haka ko ya samu kaza. Da haka insha Allah wannan sirri idan aka samu mutum zai samu turaren alƙalin goma ko turaren kamfani ko binta sudan, sai ya ɗan rinka shafawa kaɗan. Zai dinga karanta wannan alhamdulillahi rabbi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai mutum ya ja sunan wannan hadimi haka dai har zuwa wannan gaidul maghdubi alaihim waladdallin. To idan mutum yana so yayi dan jalabi ne zai dinga karanta 45 da rana. Idan mutum yana so dan walaya ne garin bayan Allah da ɗaukaka da kuma samun taraki da samun walaya akan cikin harkoki, to shi kuma mutum zai dinga karanta shi da daddare. Don Allah da wanda dai ya ɗauki wannan aiki ko na sati, wanda ku dai na tsawon shekara, to zai yi mamakin irin abubuwan da zai zama da irin abubuwa. Wasu dafa'ika da jarababuka da suke nan mun jaraba ba su yi ba, to a zo ga mujarrabi wanda aka jaraba yayi. Haka wannan sirri insha Allah mujarrabi ne wanda yake so ya yi, insha Allah gashi nan mun ka. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Kuma lallai waɗannan sirrika da muke sa yan uwa a dinga kokari ana gwadawa, waɗanda ba za a iya ba kuma a dinga sanarwa. Kuma muna kira ga a kula da hanyoyin lukudin nan, kuma muna kira da a kula da wallet money ga wanda ya zama dukiya suke bukata, musamman matasa. Wannan yanayi namu na yanzu in fa baka da kuɗi, to tsakani da Allah baka da kusan rabin rayuwa mai daɗi. Musamman matasa waɗanda kuma ba su da ba su yi wannan batu, don Allah a daure a dinga ɗaukar jinni ko iska ko rawani ko hadimi, musamman waɗanda ya zama mutane suna kawo masa amanonin aiki da yawa. In babu irin wannan hanyar fa ba za ka iya yin komai ba. Kuma da Allah kada a gajiya a yi ta jarabawa, ko ka gwada wannan bai baka koma ka gwada wancan, in ka gwada wancan bai baka gwada wancan. Daga lokacin da Allah ya kawo taimakon yin, sai ka ga kai kafi kowa farin ciki, kafi kowa alfahari. Domin jinnin nan wanda ya kawo maka aiki bukatar sa za ta biya. Duk mai aiki na makaranta na gaskiya yana sha'awa ko yana kwaɗayin mu'amala da su, sai dai in yan a ba su ci su yi bacci. Amma wanda duk ya zamo a aikinsa akwai gaskiya yana sha'awar mu'amala da su. A rana mutum biyar sun kawo maka aiki, kuma kana so ga hidimominka, ga zuwa gona ko ga zuwa kasuwa ko ga kula da ɗalibai, ya za ka kai wannan aikin ba tare da su ba. Don haka da Allah muna kira ga 'yan uwa almajirai a dinga ɗaukar hanyoyin nan na jinna, kuma ana ɗaukar hanya na lukudi. Domin ko da kake ganin wani zai zo gurin mu da wani aiki mu ce ba zai yi ba, ko mu ce ba ma irin shi, alhamdulillah rufin asirin da aka samu ne. Don haka ana so Allah ya taimaki malami ya zama ya samu rufin asiri, ya dan samu kuɗi a hannunsa, to sai ka gan Allah da duk abin da ba zai yi ba sai ka ga iya faɗa wa mutane abin nan ba zai yi ba. Amma an zo an riske ka babu kuɗi, gida babu komai, ko da abu ba zai yi ba sai ka ga ka jefar da iliminka da tsoron Allahnka ka karɓi wannan kuɗin. Don haka muke kira da wallet money nan, da hanyar rauhanin nan, da hanyoyin da muka sa na tasirifi, musamman matasa a nemi kuɗi, a bi hanyar da za a samu kuɗi. Domin gaskiya akwai nauyi na abubuwa, iyaye, yan uwa, kannai, abokai da sauransu wanda za mu yi.